أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله آخر الأنبياء والمرسلين صلوات الله والسلام عليه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gurubikin da ke cikin wannan daura wato gurub darasi sunna, gurub mai tarin albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a ci gaba da karatun da mun kai na rana, wato insha Allah ta'ala za mu ƙara bayani kaɗan kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafin sa mai girma, wato ƙari akan wanda muka yi na farko shine wa dalilu qawluhu ta'ala bismillahir rahmanir rahim. Dalilin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala madaukaki a cikin wannan matashiyar wato sura, wato mun fara da sunan Allah wanda yake mai rahama mai jin kai. Wal asar, Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da lokaci na la'asar, ko kuma ya rantse da tsawon zamani. Kaji yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da kansa ko da wani siffofinsa ko kuma da wani sunayensa, ba dan komi ba sai ya nuna martabarsa da matsayinsa, cewa musamman matsayin Allah mu girma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne sai Allah ce ya rantse da lokaci da la'asar ko kuma ya rantse da tsawon zamani akan mi, cewa innal insana lafi khusr, lalle mutum da adam yana cikin hasara. Wace irin hasara ce? Mutumin da ya bi rayuwa ta yana ci yana sha, yana sanya kaya masu kyau, yana kashe kuɗi yanda yake so, yana yin abubuwan da yake so, amma kuma ba bisa tafarkin Allah ba. Ya ki ya tsaya bi Allah da gaskiya, ya bauta ma Allah inda Allah subhanahu wataala yake so, ya bi sa rayuwarsa kawai. To shine wannan Allah faɗa ce yana cikin hasara. Duk mutumin da ya san shagalgula na duniya, siyasa, wasu abubuwa wanda za ka yi na jin daɗi na morewarka, su ne ɗaya ka sa gaba kana kashe kuɗi kana yi. Ka iya gina wato gidan wasa, ka iya gina wani wuri wanda za a zakwa ya ta horewa, ka iya zakwa ka sai wasu abubuwa na jin daɗi wanda za a ci a ji daɗi, amma baka iya zakwa ka gina wato addinin Allah. To Allah ce wannan mutane suna cikin hasara duniyar lahira, illa alladhina amanu wa amilus salihat, sai da wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na kwarai. Masu imani su ne duk yanda suke yi abubuwan su na duniya suna dawowa su tana da Allah, su ma Allah aiki ne wanda yake so gare su. Sun san rayuwar nan ta duniya ba mai dorewa bace, sun san komai daren dadewa za a mutu kuma hannun Allah, kenan ga kuma Allah zai tambaye ka game da abin da ka aikata. Dan haka ba su biye ma rayuwarsu ba, suna yin aikin Allah. Su ne Allah ba da misalin a cikin littafin Ahdari da ce allazina da'at abaruhum fi ghairi ta'atillah. Su ne wanda suka tozartar da rayuwarsu ba cikin aikin Allah ba, kuma su ne ya misalta su da cewa al-mufallisun. Ya tambaye sahabbai suka ce atadruna mal mufallisun, kun san su wane ne mufallisun? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzo ne kadai suka san kowa ne. Ko kuma wasu suka ce a'a al-mufallisun inda na man la dirham lahum, wanda ba su da kudi, ma'ana wanda bai da korla maciyaci shine mufallis. A'a, sai annabi ya bada misali ya ce su ne wanda suka aiki na kwarai, amma kuma aikin nan sai suka gama da wani abin da ya su ne wanda suka bi duniya ba su tsaya sun kai ma Allah aikin da yake so. Ko kuma sun yi aiki na kwarai amma kuma akwai cuta a ciki ne, sun yi zalunci, sun yi yaudara, ka gani sun yi abubuwan da ba na gaskiya ba, dan haka sai suka tashi gobe kiyama suka tabe, suka zama su da kumi. To sai Allah ya ce sai waɗanda suka yi imani kuma sun kai aiki na kwarai, bayan sun yarda da Allah sun dawo sun gyara ayyukansu, sun yi ibada suka man da Allah ke so, sun yi abubuwa na kwarai, to wannan su kaɗai suka tsira. Bayan su yi wancan kurakurai suka gada cewa sun yi ba daidai ba, sai suka gaugawa suka koma ga Allah suka gyara aikinsu. Wata wasaw bil haqqi, suka yi junansu wasiya akan gaskiya. In ɗaya daga cikinsu ya yi wani abin da ba daidai ba, bai da gaskiya, za su iya yi mai nasiha a ji hankali, wani abin nan ba na kwarai ba ne, wani baka da gaskiya, wani ba kai daidai ba. Haka ake so, shi kuma an kai mai nasiha to ya karɓa, shi ne. Wata waso bai sabari, su ne junansu wasiya da haƙuri. Shi ne in mutum rai ne ya ɓaci ko aka mai mutuwa ko wani abu ya same shi na ɓacin rayuwa, sai a taro a mai nasiha, ba shi hankuri. Shi kuma sai ya karɓa, ya san lalle Allah ne ya kaddara haka, kuma ya mai da al'amari ne ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara. Nan zan takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.